Assalamu alaikum jama'a, barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka wato mai suna Nishadi TV. Idan wannan zuwan naka ne na farko, to dan Allah ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ta yadda da mun ɗora shirye-shiryenmu za ka samu damar ganin shi. Mun gode. To kai tsaye dai za mu tsunduma a cikin shirin Labarina, ƙayataccen shiri wanda ƙwararren darakta Aminu Saira ke shiryawa. To kamar da yadda muka saba, muna kawo muku labaran dukkanin wani motsi da ya faru a masana'antar Kannywood a cikin wannan tasha take Talty Comedian. To a yau ma mun samu nasarar kawo muku wata gajeriyar bidiyo a inda za ku kalla kai tsaye daga inda ake ɗaukar shiri mai farin jini wato Labarina wanda darakta Aminu Saira ke shiryawa a masana'antar Kannywood. Sai dai kuma masu sauraro a cikin wannan sabon shiri da ake ɗauka mun hangi wasu sabbin jarumai da aka zuba a cikin wannan shiri na season 5 and 6 da ake ɗauka kai tsaye, amma sai dai har ila yau bamu samu nasarar binciko wadda za ta maye gurbin shahararriyar jaruma Fisa Abdullahi wadda aka fi sani da Sumayya a cikin shirin na Labarina. Wato dai kai tsaye ka kalli kaɗan daga cikin shirin Labarina da ake ɗauka kai tsaye season 5 and 6 a yanzu haka. Mai saurare kar ka manta ka dangula mana subscribe a cikin wannan tasha ta kai Talty Comedian, hanya mafi sauki da zaka ringa samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.